Ummati Islamic Movement in collaboration with Bin Ashur Islamic Propagation Center presents Muhammad sallallahu alaihi wasallam Zainu Fasil Messenger. Assalamu alayka Universal Messenger. Cikin Book of Genesis chapter 49 verse 10 ta tabbatar da lokacin da Annabi Yaquba alaihi salam zai rasu ya tara ƴaƴayensa gabaki ɗayansu ya isar musu wani saƙo da Allah ya bashi domin su isarwa da al'ummar duniya a game da bayyanar shugaba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Imam al-Mursalin. Assalamu alayka. Cikin Book of Genesis chapter 49 verse 10 Annabi Yaquba ya ce da ƴaƴansa, "The scepter shall not depart from Judah, no any lawgiver come until Shiloh come. But when Shiloh come, the gathering of all the nation be with him." Ya ce, "The scepter shall not depart from Judah." Ma'ana sanda ta misaƙi na annabta ba za ta kau ba daga cikin banu Isra'ila, ba za ta kau ba daga cikin Yahudawa. Ma'ana ku Allah zai ta bawa ruwan annabta. No any lawgiver come. Ma'ana babu wani ma'abocin shari'a da zai zo daga wani ɓangare wajen duniya, ba daga cikinku ba ku banu Isra'ila, until Shiloh come, har sai a yayin da Shiloh ya zo. Ma'ana Shiloh ne kawai zai bullo daga wani guri a duniya ba a cikin Yahudawa ba, ya tabbata annabi ne shi da gaske. Ya ce, "But when Shiloh come, the gathering of all the nation be with him." Ma'ana a yayin da Shiloh ya zo, dukkanin tarayya al'ummar duniya za ta zama a tare da shi. Yaushe Shiloh zai zo? Wane ne Shiloh? Kuma a ina Shiloh zai bayyana? An samu a cikin wani littafi da ake kira Hagadash, wanda yake fassara ma'anonin shari'o'in annabawan banu Isra'ila. Ya ce wannan kalmar Shiloh ba komai take nufi ba face someone whom God have done this grace upon him. Ma'ana mutumin da har abada Allah ba zai kunyatar a cikinsa ba, kuma in an kama kafa da shi Allah ba zai bari a ji kunya ba. Kaga da larabci ba komai ake nufi ba face wanda ya tsira da amincin Allah. Kun ga kenan ashe abin da Annabi Yaquba alaihi salam ya ƴaƴansa, "The scepter shall not depart from Judah." Sanda ta misaƙi na annabta ba za ta kau ba daga cikin ku ƴaƴana banu Isra'ila. No any lawgiver come. Babu wani ma'abocin shari'a da zai zo daga wajenku ba a cikinku ba, until Shiloh come, har sai a yayin da sallallahu alaihi wasallam ya zo. Shi kaɗai ne wanda za a gani a duniya da shari'a daga gurin Allah kuma ya karɓe ta, ba a cikinku ba ku ƴaƴana banu Isra'ila. Ba in ji ni ba, in ji Annabi Yaquba. Ya ce, "But when Shiloh come," amma a yayin da sallallahu alaihi wasallam ya zo, the gathering of all the nation be with him. Ya ce tarayya, dandazon tarayya al'ummar duniya za su taru su dinga tururuwa zuwa gare shi. Yau a cikin al'ummar duniya, wani manzo ne al'ummar duniya suke tururuwa zuwa kabarinsa? La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Duk cikin annabawan Allah waye in ba annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wasallam? Ko a yau din daga kowace ƙasashen duniya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi bako. Ba dan komai ba, duniya ta yadda shi kadai ne mutumin da ya cancanci kowa ya bi shi. Wannan ba maganan mu bace mu kaɗai musulmai. Cikin waɗanda ba mabiya addininsa ba ma sun yadda. Misali, idan ka ɗauki Sir George Bonisha, ya rubuta game da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin wani littafinsa, wanda ya kira littafin da suna Janun Islam.
A cikin wannan littafi Janun Islam ya ce he Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato shi annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam was by far the most remarkable man that ever set foot on this earth. He preached a religion, founded a state, built a nation, laid down a moral code, initiated numerous social and political reforms, established a powerful and dynamic society to practice and represent his teaching, and completely revolutionize the world of human thought and good behavior for all times to come. Ya ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi ne mutumin da ya sa ƙafarsa a kan wannan ƙasar ta duniya, wanda wani abin halitta ƙasar ba ta taɓa ɗaukan irin annabi Muhammad ba kuma ba za ta ɗauka ba. Ya ce he preach a religion, ya furci ya bayyana, ma'ana ya bayyana wa duniya wani addini, ma'ana ya bayyana way of life wanda duk duniya ta gamsu da shi, wanda duk duniya tana amfana da wannan addinin da ya bayyana. Ya ce founded a state, ya yi creating jiha, ma'ana ya tsara ta shekara yau 1400, har yau jihar tana nan ta tabbata akan tsarinsa, ta ci wasu jihohin ma ta samar da wasu. Ya ce build a nation, ya kuma gina al'umma. Ya ce let down a moral code, sannan ya shimfiɗa kyawawan al'adu. Ya ce initiated numerous social and political reforms. Ya ce kuma ya samar da ci gaba a cikin siyasa ta yau da kullum da rayuwa ta siyasa ta zamantakewa ta wannan duniya. Ya ce establish a powerful and dynamic society to practice and represent his teaching. Al'ummar da ya samar ya yi mata training, ya koya mata, tana kwaikwayon ɗabi'unsa, tana wakiltarsa gurin koya wa sauran al'ummatai waɗanda ma ba su ci zamani da shi ba. Wannan abun kuma da al'ummar take koyawa zai zama for all times to come, izuwa ga dukan wani lokaci da zai zo nan gaba. Haka za a yi ta yi, al'umma za ta yi ta koya, za ta yi ta koya daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To kaga wannan abin da Allah yake nufi da halitta, shi wannan mutumin ya gano. Dan Allah cewa ya da mu laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa zakara Allah kaseera. Wannan Sajjad Banasha ne ya faɗa, ba musulmi bane, amma ya yadda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shi kadai ne mutumin da ya cancanci a bishi, in an bi shi ba abu bara gurba ba, kuma za a ci nasara a rayuwa. Yana nuni ne Sajjad Banasha da cewar annabi Muhammad shi kadai ne ya kamata ya zama jagoran duniya. Wa akhir da awana an alhamdulillahi rabbil alamin. Join Amir Imran Ashur Sharif in his program, The Universal Messenger. Can't you know that what the Christian Bible reveals about the Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Moreover, the program consists phrases and gratitude from the famous people, which does not members of Islam, about the last and the final messenger, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Peace be upon him. Assalamu alaikum.